ji kamar ki ba duniya da kiyama, yar madalubu sannu mai alfarma. Ban ji kamar ki ba duniya da kiyama, yar madalubu sannu mai alfarma. Salamu alaiki sayyada gatan kowa, salamu alaiki sayyada mai badawa, salamu alaiki sayyada mai amsawa, salamu alaiki sayyada mai tsamowa, salamu alaiki sayyada mai rarrabawa, salamu alaiki sayyada ni ke zanwa, ki amsa mini sayyada in rerawa, in ta faɗar isar ki karshen burgewa, ba dan ni ba dan isar annabi nawa, almukutar shugaba mai kyawawa, abban naki sayyada faɗi manana. Ni kai zan saka a farko rabbani, kafin zan yabo gurin yar zulmani, tsokar annabin da san ba shi da rauni, mai cikakken kyau da tsantsar imani. Ban ji kamar ki ba duniya da kiyama, yar madalubu sannu mai alfarma. A Allah ka ƙara ninka salatinka, a gurin annabinka shine zaɓinka, ka sako har da sayyada ta garin Makka, Faɗumatul Batuli yar mai laulaka. Sahar auliya sun so masuma, da sharifai jinin kalima masuma, shakti jani jiyari shak barhama, sun so yar imamu na sayyidul umma. Ban ji kamar ki ba duniya da kiyama, yar madalubu sannu mai alfarma. Sidina zambulo muna nan bayan ka, kai burinka ko ina abu mai maka, a bar gaba ta aƙida har ma shirka, a so annabi shugaba na garin Makka. Yar asali sarki ni ta rikita ni, na duba ta ko ina ba ki da sani, yar madalubu shugaba mara rudani, taimakan in yabanki sai da dafa ni. Ban ji kamar ki ba duniya da kiyama, yar madalubu sannu mai alfarma. Ke ce mai abin da kowa baya da shi, duk girma isa ta bawa ba shi da shi, ko annabi ne kai samsam baka da shi, na ba ku asamin ku zo min da amsar shi. Duk girman annabi bai kai shugaba ba, duk girman manzo bai kai shugaba ba, ko ulul azamu ba su kai shugaba ba, to shine mahaifinta ba wani can ba. Ban ji kamar ki ba duniya da kiyama, yar madalubu sannu mai alfarma. Lallai sayyada ilahu yana son ki, ka faki ma ya saukar domin murnar ki, ya zama wajibi na miƙe in ya baki, domin kin isa diyar mai shafaki. Ka ji martabar isa sa kairiya, dutse ke yi mata nika ba ƙarya ba, mala'iku suna ta gadon bashariya, sannu uwar gidan Aliyu Shamsiya. Ban ji kamar ki ba duniya da kiyama, yar madalubu sannu mai alfarma. Annabi na kira shi ai ruhin Allah, ke kuma ke ce ruhin manzon Allah, annabi ya nashe ilahu sirrillah, ke kuma kin nashe ma'aiki kan zilla. Kai matsayin ta kai fa ba zai ɗauka ba, sai Allah Ubangiji ba wani can ba, sai Mahamudu shugaba na ɗan babba, don haka sai ya dakari mata yi gaba. Ban ji kamar ki ba duniya da kiyama, yar madalubu sannu mai alfarma. Yar asali na ji san ba kya yunwa, an ɗauke ta kan gidan mai ba kowa, wa aka yi wa haka ne banda ta ba, lallai sai ya dakari mata yi gaba. Kin yi kama da shugaba baiwar Allah, a gurin kyan ma'amala har da ɗabi'a, tafiyar ki iri ɗaya da ta Abdullah, dole na yau ya banki sai da mai Allah. Ban ji kamar ki ba duniya da kiyama, yar madalubu
sarauta, wanda ya so ta shi kadai ne zai huta. Lallai sai ya darma aikin cirtuda, kiyamar dan ku za a je faɗi mabinta. Ya kairiya, ya shamsiya, ya zamzamiya, ya alawi, ya karima mai kunya. Fatuha da ke ake buɗe komai, Allah ku kaɗai ya bai wa dukan komai. Shi ya saka nike kiranki da mai komai, to don matsayinki sai ya daki mana komai. Bantu kamar ki ba duniya da kiyama, yar madalubu sannu mai albarma. Ita ce wadda rabbana ya yi aurenta, tun a sama'u rabbana ya yi bikinta. Ita da Aliyu kamili mai jarumta, ko ta ina ilahu ai ya cika binta. Babu kamar ta sayyada ko an tona, har ga ilahu ba kamar ya ga nabina. Haka a gurinmu ba kamar ta muna murna, don matsayin ki sayyada yarda mu gana. Bantu kamar ki ba duniya da kiyama, yar madalubu sannu mai albarma. Rabbuka yau daɗin salati ga ma'aiki, mai matsayin da ya wuce zuci da baki. Sa a sahabin rabbana Allah sarki, da baba sharif na jambulo ɗa ga ma'aiki. Ni ne Uzairu godiya ya kairiya, barni da sanki duk wuya kar in juya. Na ta yabanki sai ya da ya zamzamiya, yarda na zo ziyarar kiya madaniya.